Hassan Husaini nake yi wa baitikana. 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 Farko Ubangiji na kira dan yabon basira, wake ɗahira madaura binta Zahra, mai kwarjini kamala begen kiza da rera, kimin lamini babbar 'yar gurin nabina. Hassan Husaini nake yi wa baitikana. Ya Rabbana ka ƙara salati ga mai wafati, Muhammadun Rasulillah abba gafati. Kakan Hassan Husaini a yabansa zan yi sanji, ya rabbi sa da dukkan ahali na mai Madina. Hassan Husaini nake yi wa baitikana. Mata ga sayyidi alfadar kina nufafo, na zuwa ki daure ki sakar min famfo. Shaka wasara sannan ni na kara famfo, cikin begen ya Zahra haske na raina. Hassan Husaini nake yi wa baitikana. Da mun nabi yau ke zanwa baitikana, shuma gabata duk mata yan jannatuna, ado ta duniya siken lahira na zana, batuliyar da inna rike in ta nuna kauna. Hassan Husaini nake yi wa baitikana. Jikanki yayi nufin yin bege yau gare ki bani lamini na shigo can cikin gidanki, sana a tsawon gaba a cikin masu yin yabanki, ki yarda Fadima da manzon mu dan Amina. Hassan Husaini nake yi wa baitikana. Ke ce isar isawa ce ta kai isarki, ke ce sanin sani rabu da yayi kishi ya sanki, ke Jibril ke saukowa ya zo gare ki, wata yake kuban amsa ya yan uwana. Hassan Husaini nake yi wa baitikana. Kin haɗa duka sirri na gidan annabina, kuma yana gare ki sirrin Muhammadina, halayensa duk kin kwashe sannana. Allah ya ba mu albarkar dan mu nabiyuna. Hassan Husaini nake yi wa baitikana. Kin zarce dukkanin matan duniya karima, yawo da ilimi wace ta kai ya umma, bakin hali da tsafta kin zarce duka umma. Ilimi yana gidanki da 'ya'yanki 'yar nabina. Hassan Husaini nake yi wa baitikana. Babanki ya fi baban kowa ya azima, 'ya'yanki sun fi 'ya'yan kowa ya salama. Mata ga sayyidi Aliyu jarumin muma, san ku ne cikar addini bintu nana. Hassan Husaini nake yi wa baitikana. Ma'asumiya karima ya zima, a gaida Fauziya bintu ya Batula, Zahra binta gaida Alawiya, da rikita shige tana mamaya raina. Rikice ita sani nake yawan yabona, da ni da Ali Baba gwarzo abin kiɗana, ya dade yana hidima kunsa annabina. Hassan Husaini nake yi wa baitikana.
alin nabina na kawar da duk najasa gunku yan gidana Muhammadin Rasulillah mai garin Madina waiwa ya kai kamar ko jini na annabina Sun Husaini nake yi wa baitukana manzon ya faɗa ya ce ke da zuri'arki kwatankwacin jirgin annabi Nuhu ne sadauki duk wanda ya rike su wallahi ba shi raki wanda duk yake su jahannama za ya zauna Sun Husaini nake yi wa baitukana sannan ya jefa ku ne farkon shigar ta janna da ke da dukkanin ƴaƴayenki za ku zauna sannan ma kusantan ku duk su zo su zauna Allah ya sa ina gaban gini a wangarana Sun Husaini nake yi wa baitukana hasken kina da shaya hasken rana karima kin zarce kyau da kyau ke fa kadai ya azima in an ce meye kyau to ce ne rahima kaunar gida yabanki nake kirkira raina Sun Husaini nake yi wa baitukana matsayin kigun ilahu waye ya sanya wansa Allahu ya yi baiwa gun ya ga annabinsa ya baki doka sirri baiwa da ɗaukakarsa kin zarce dukkanin mata ya bince nana Sun Husaini nake yi wa baitukana ranar da ma asu mai ke fargabar tsayawa na nufi da taron dukkan annabawa rabbi zai kira kowa na cikin nasuwa ba asumiya ta zo ta wuce sannu binta nana Sun Husaini nake yi wa baitukana jikanki ne fasari dan sidi ke yabanki sannan ina da roƙon da zan yi a gare ki ranar da za ki zo ki fice ke da in gidanki ya zama ina ciki domin in guje wa kuna Sun Husaini nake yi wa baitukana tabbata zan takaita a cikin baitukana roƙo nake ga Allahu ya karɓa ayyukana ya kare mu da ni da dukkanin masu sona ajibu du'a ina rabbi bijayi dan amina Sun Husaini nake yi wa baitukana Ummul Hassan Husaini nake yi wa baitukana